Tofa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara, inda suka zagaye wani ƙauye sannan kuma suka kunna wuta a wannan wajen gari, sannan wasu suka shiga daga cikin wannan gari inda suka dinga kamo mutane da ransu suna zuwa suna jefawa cikin wannan wuta suna ƙonawa saboda tsabar rashin imani. Sannan duk wanda ya yi yunƙuri kuma zai fita daga wannan wuta, 'yan bindiga nan su sa bindiga su harbe shi ko kuma su sa adda su dinga saransa har sai ya mutu. Haka wannan 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka a Najeriya. Da wanda zai baka mamaki shine duk wanda yake jihar Zamfara a yi cikin halin da nan koko Sokoto koko yankin Birnin Gwari na Kaduna koko yankin Abuja koko yankin Neja, to lalle a yanzu da nan bai da kwanciyar hankali, domin 'yan bindigan nan yanzu daidai da ka shiga daji kayo itatuwa 'yan bindiga sun hana ka shiga, misali ka je kayo gawayin nan da ake wa 'yan bindiga sun hana, irin masu shiga su je su yi turmi koko su sassako irin alluna din nan duka yanzu fa 'yan bindiga sun hana. To shi yasa muke matakar shan wahala a arewacin Najeriya, domin yau idan an ce babu tsaro kaga noman nan ba zai yiwu ba, tafiye tsakanin wannan da gari da wannan garin shi ma kaga ba zai yiwu ba, sannan kasuwanci shi ma tsakanin wannan jiha da wannan jiha shi ma ba zai yiwu ba, kuma in kana son shi ma ka ɗauki kaya daga Najeriya zuwa ka fita Nijar shi ma ba zai yiwu ba, saboda duk suwa suka ja irin wa'annan matsalan 'yan bindiga su ne suka ja irin wannan matsalan, irin abubuwan da 'yan bindiga suke yi mana yau a ƙasar nan da aka iya cewa babu gwamnati, amma kuma a zahiri akwai gwamnati, domin duk inda ka je za ga ofishin 'yan sanda, za ga ofishin alƙalai, za ga ofishin masu anguwa, duk gasan dai kala duk wata hukuma da kake buƙatar ka je kai ƙara lalle akwai za ka iya zuwa ka shigar da ƙara. To amma kuma idan ka kai ƙarar mafi yawanci ƙarar ba ta da wani amfani kai a gurinka, domin abin da kake buƙatar su yi mafi yawanci ba yayi za su yi ba. In an ɗauki ɗan uwanka yanzu an kai shi daji an tsare shi, ka je ka gaya musu cewa ga halin da ake ciki, to kai ma yanzu a ce to ka ɗauki kuɗi ne ka bayar wanda za a yi tracking ɗin wa'innan ɓarayin, kuma a ƙarshe idan an yi tracking ɗin wannan ɓarayin aka hango cewa lallai asalin ɓarayin daji ne kuma suna cikin daji, to a ƙarshe fa su da suka tracking ɗin nan ba fa zuwa za su yi su kama wannan ɓarayin, kai dai ka ƙara asara. A ƙarshe abin da baka so na ɗaukar wannan kuɗin fansan da aka ke cewa kar ka ɗauka ka bayar, to a ƙarshe dole ka ɗauki wannan kuɗin fansar ka bayar, domin menene in dai kamata ka kai a share maka kukanka, to gurin fa ba za su iya share maka kukanka ba. Kuma abin da za ka gane cewa duk abin da shugabannin Najeriya suke ƙarya ce, yaudara ce, kamar yadda sauran al'umma suke faɗa shine duk wanda zai hau mulki kullum zai dinga alƙawarin cewa a ƙasar nan za a samu da tsaro, za a samu zaman lafiya, za a samu abinci, kuma duk wanda ya zo wannan ƙarya zai ma talakawa domin su zaɓe shi, kuma idan sun zaɓe shi ba abin da ke faruwa sai dai ƙarin wahala. Ku duba ku ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, irin ƙaryar da ya ma 'yan Najeriya ya zo ya ruɗe su, ana cikin zaman lafiya komai na sauki, amma ku duba ku ga yadda komai ya koma tsada kafin ya sauka a mulki. Cikin shekara 8 nan da ya yi Buhari kafin ya sauka ba irin wahalar da ba shiga ba, kuma har yanzu ana kan wannan wahala wadda Buhari shine kirkiro ta, kuma har yanzu wannan wahalar bata wuce ba, ita ake kan sha yanzu a Najeriya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Bala'i ya zo, wallahi jiya da na ga wani bidiyo yadda wasu Fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba, saboda tarwaya bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i, sai dai ka je na fashewa. ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush, wallahi kamar wasa, sai dai ka ga jini na kwarara. Wannan sassare shi ya ta sara kuwa ana saran ɗan adam naman jikinsa yana budewa. Safkud dima, zubar da jini, ya za a yi a bari a ƙasa gwamnati ta sa ido ana zubar da jinin bayan Allah kuma a zauna lafiya? Wallahi bai yiwuwa, ba yadda za ana zubar da jini. Wannan bidiyo wallahi ban so ne yaɗa shi ma, don ba abin da za ka yaɗa a cikin shi. Kaga mutum bai mai da rai komi ba, wannan ya mutu, a bai mutu ba, ƙara mai bullet, ƙara mai harsashi, kuma ya ƙara mai. Mutane suna magana ana ji, suna ɗaukar bidiyo ana ji, wai duk waɗannan ba za a kama su ba, wai sai kawai don kai kayi wa'azi sai ga wasu mutane da babbaƙun kaya, malam muna neman ka. To idan na zo ku haɗe ni, wannan neman laifin shi kake, wancan kuma laifin sa ne ya tabbata. Wa ya kamata ka fara kamawa? Ba haka da suke yi ba. Yanzu haka da muke nan wurin, mutane suna nan, duk abin da muka faɗa sai sun kai musu. Wani ɗan uwa yana lissafa min duk abin da na faɗa, duk
abin da nace sai da naji ya faɗa, duk abin da ake yi da inda kake shiga da inda kake fita, nawa kake samu, nawa kake kashewa, ina kake cin abinci, me ka fi so, duk sun iya. Ashe kun iya kokkofi dama, amma kuka kasa gano Bello Turji, kuka kasa gano Dogo Gida. Ƙarya kuke wallahi, ya nuna ba dan Allah kuke ba da gaske kuke ba wallahi. Wallahi duk mutumin da yake da imani ya ga wannan bidiyo sai ya zubar da hawaye. Dan adam yana zaune lafiyarsa, amma ba yadda ya iya a sa bindiga a harbe shi yana kallo. Ba kwanan nan sun sake sako bidiyo ba, mutane guda 3 suna kawo musu kuɗi, an ƙi kawo kuɗin, 3 suka harba guda ɗaya, suna tambayan biyun ya mutu ko bai cika ba, suka ce ya cika. Ce to ku ɗauki gawarsa ku yar, waɗannan da kuke ga in ba ku kawo kuɗin ba su ne na gaba. Ɗaya ya ce jama'a in ba ku kawo kuɗin nan ba za a harbe ni, don Allah ku kawo. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Menene ya tsoma mu cikin wannan masifa da muke ciki a yanzu? Munanan halayenmu ne, munanan halayenmu, cin amana, wannan a fili yake. Wannan ba ma abu bane wanda yanzu ba magana ake waye ma mai amana ba, a'a. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ana tsaka da cin kasuwar a yau Alhamis da rana. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Wasu daga cikin mazauna garin na Shinkafa dai sun ce bayan da 'yan bindigar suka isa cikin kasuwar ne suka yi ta harbi kan mai tsautsayi, inda suka raunata tare da halaka wasu. Wani ɗan kasuwa ya ce baya ga kasuwar da 'yan bindigar suka kai harin sun kuma kashe wasu a wani gidan mai da ke gaban kasuwar. Yau kasuwar Shinkafi kara duka sai da ta wace, sun kama mutane sun yi daji da suwa. Kamar mutum nawa suka tafi da su? To wallahi ba wanda zai iya kididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun ka da suwa, amma sun kama mutane da yawa. Baya ga wa'annan na bakin garin akwai ƙarin wasu da suka tafi da su? Akwai ƙarin wasu waɗanda sun fita gona da uba da ɗa sun kame shi sun yi daji da shi ya. Akwai kuma waɗanda an ka zo filin station bai wuce 1 kilomita ba da Shinkafi, ana layin gidan mai, kawai sun ka buɗe wuta. An kwashi sama da mutum ya hi 10 an yi asibiti yanzu. Akwai waɗanda suka rasa ransu? Sosai akwai waɗanda na rasa ransu. Yanzu adadin sama da kusan mutum 2 yanzu sun rasa rayuwarsu. Mutum 8 yanzu adda halbi, an cire mu na hannu. Ba jami'an tsaro ne? Jami'an tsaron mu ne waɗanda an nan na cikin gida su ɗaya ne ka tashi hwaɗi, kuma turbi ya yi ƙarfinsu. Shi kuma wani mazaunin garin na Shinkafa cewa suna cikin zulumi tun bayan harin da 'yan bindigar suka kawo musu. Halin da ake ciki wallahi kasuwa ta wace, kowa ya tsere, an yi hasara mara adadi, wallahi kowa ya shige cikin gari an tarwace, kuma a halin yanzu mutane na can halibike su suna can kwance bisa ga asibiti wallahi. To ka ce mutane sun watse, shin mutane ne suka gudu daga garin ko kuwa? Dr. Bagari ba, kowa ya shige an rai, kowa ya rohe gida ne. Kira da zamu yi da gwamna in akwai irin taimako da tallafi da ya kawo mana don muna cikin wani hali. Sai dai duk kokarin da ne don jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara kan wannan hari, amma hakan ya ci tura duk da kiran waya da newa kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu da Lijan, amma wayar tasa ba ta shiga, kuma aika lokacin hada wannan rahoto bai da amsar gajeren sakon da na aika masa ba. Hakan kuma ya biyo bayan sanarwar da Bello Turjin ya bayar a wani faifan bidiyo yana sanar da kai hari garin Shinkafi a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da muke ciki, idan har ba a sako wasu daga cikin mayakansa da hukumomin tsaron kasar ke tsare da su ba.